ba na aure ba wani cece kuje. Rabi ake zama gidan ki barkice. To kin ji amarya bai jika na yi bincika. Amarya Rabi'a yau dai ranar kice, Uzairu mijin kikin rike buri ya cika. Ango ne Uzairu ko in ce jarumi, zan zuba bai dukan bikin ka da kai yau zini. Ku kashe tile kiran ka kyale yan tsegumi, domin a bikin kuna ga wasu suna yin bini. To ka ji Uzairu damke amana na baka. Amarya Rabi'a yau dai ranar kice, Uzairu mijin kikin rike buri ya cika. Shamsi Alala ya yi murna ranar biki, Abdul S. Umar shi ma ya shiga ran biki, yan na sallah ɗan Hadeja ya zo biki, da Mustapha Alwiwa shi ma ya shiga ran biki, Nura Kwantirimar shi ma ya zo biki, Muktar MKD shi ma na gaishe a ran biki, Ibrahim Dallikora shi ma ya zo biki, Salisu abokina shi ma ya shiga ran biki, Gaban Gisnawa shi ma ya zo murnar biki, na gaida Bashir yana ta murna a gurin biki, Ibrahim dan uwa gare ni ya zo biki, Ukasha Tiyara na yi murna ranar biki, Shamsi Shehi Gaga ya yi murna ran biki, Sa'id Adam Murara ya yi murna ran biki, ga Umar SK shi ma ya zo murnar biki. Amarya Rabi'a yau dai ranar kice, Uzairu mijin kikin rike buri ya cika. Amarya Rabi'a kin zama dan gari, rana ta bikin ki ga mu mun zo duka ayari. Aure bauta rike shi karki yo garari, ku zara mijina ki ne da shi ki alfahari. Aure sunna ta manzo da Amina ta mafaka. Amarya Rabi'a yau dai ranar kice, Uzairu mijin kikin rike buri ya cika. Amarya Rabi'a to ki zauna lau lafiya, a dukkanin dai mace gida namiji tutiya. Na san haka za ta faru dan kin san tarbiya, ki girka masa taliya ki sanyo kuma jarbiya. An wanke waziri zai yi santi ya bar tagiya, akan alfarin ki